Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, barka da zuwa wannan darasi na 29 wanda kusan shine na ƙarshe a wannan koyon tamu. Saboda haka za mu yi magana ne akan wasu muhimman abubuwa guda biyu wanda ake kiranta tsare aiki da kuma takamaiman bayani akan aikin taka. To kamar yadda muka sani cewa a duk wani abu da take da kyau dole ne a kai mata hari, kuma duk wani abu mai kyau dole ne a tsare ta. Bayanin anan shine yadda tamkar shi a manomi idan ya gama noma kuma amfanin gona ya kyau, har kuwa idan ya bari dole ne a yi barna, saboda ya kare amfanin gonarsa dole ne ya tattara ya kai gida kuma ya rufe ta a rumbu. To haka ita ma aiki take a Microsoft Word, wanda idan ka yi za ka iya tsare ta ba wuya. Wannan information ɗin ko kuma bayanin ba kowa da kowa kake so ya sani ba, sai dai wanda kake so ka tura masu ba wuya, ma'aikata ce ko kuma za ka tura wani ya ɗan duba maka ko ya editin maka littafinka kafin a wallafa. To kaga in ka ba shi wanda zai maka, wanda ka yarda da shi, sai ka tura mara password din shi ne kadai zai iya gani. Saboda haka a gurguje bari mu yi shi domin mu gane abin da nake nufi filla tamkar yadda muke rufe wayanmu ko kuma na'uranmu, yadda ba kowa zai iya shiga ciki ba sai yana da wannan password din. Saboda haka a gurguje bari mu je mu idan muka dubi fuskar na'urar tamu a wannan littafin ta bangon duniya, wanda ita ce muka ta amfani da shi kusan tun da muka fara wannan darasin koyo. Abu na farko da za mu yi shine idan muka zo mu wajen tambarin nan ta Microsoft Word a sama, sai mu zo inda aka ce prepare. Idan muka zo mu to na uku daga sama za mu tarar da an ce encrypt document, wato a san yadda za a saka ma ita document ɗin sakata. Saboda haka idan muka danna to fa anan fa zai ce mu saka wani kalaman da mun tabbata ba za mu manta ba, saboda shine kadai idan aka rubuta zai ba da direct access, wato zai bude kofa domin wanda zai amfani da ita ya iya duban abin da ka tura ko kuma ka ajiye. Saboda haka zan sa wani kalma wanda ni na san ba zan manta ba. Idan na yi sai in ce OK, sannan kuwa za ta sake cewa ka sake nanatawa, sai in sake nanatawa. To kada mu manta, ya nuna mana a can a wannan yana mana bayani cewa fa har idan muka manta fa ba za ta buɗu ba. Sannan kuma aka ce is case sensitive, wato abin da ake nufi da case sensitive, wato idan fa ka sa manyan harufa sai ka zo ka sa ƙaramin harufa, in ka zo ka a wajen lokacin da aka ce maka ka saka, to in ba wai ka sa daidai yadda ka saka ba wai ka sa duka su kankananan harufofi ne ko kuma ce manyan harufofi, to ba zai iya buɗuwa ba. Saboda haka ka san ya aka yi ka aje ta, za ka yi amfani da lambobi, za ka yi amfani da harufofi, duka dai ya rage taka idan kai haka. To shi kenan an riga an saka sakata. Idan kuwa muka rufe ita wannan aikin yanzu, zai ce muna so mu ajiye ta haka, sai mu ce to idan na sake komawa domin in buɗe ta, gashi nan dama duk abin da muka yi a recent zai fito a sama nan, sai mu ce to kaga anan ya kawo mana wannan kwalin cewar mu saka wannan kalman buɗewa ko kuma a haƙura. Idan kuwa na rubuta sai na ce OK, to kaga nan take zai bullo. Saboda haka idan kana da rubutu ko kuma aikin da kai, ko da wai ba wai ka tura wani bane, ko da a na'urar taka ne, ya zamanto ba kowa zai iya buɗe ta ba. Amma kada mu manta fa dole sai ka yi wannan encrypting. To shin ya za a yi ka kunce ta kuma ka ce ka fasa? Yanda za ka yi shine za ka je nan sai ka sake cewa prepare, sai ka koma nan encrypt document. To zai kawo maka wannan digo-digon, wato yana nuna maka cewa ita ce password da kasa, sai ka lullube, sai ka ce ka goge, sai ka ce kuma OK. To yanzu ya zama firi, domin ko idan za ka rufe zai tambaye ka a aje wannan canjin da aka yi. Idan na ce haka, kaga zai bullo, sai na ce na amince. To yanzu idan kuwa na sake koma sai na ce bangon duniya, to kaga nan take ba abin da zai hana mu kalla, don kuwa an riga an kunce sakatar.
To abu na biye shine sanin takamaiman aiki. Wannan shine darasi na biyu da zamu shiga, wato biyu ne cikin ɗaya. Idan muka zo munan ita a tambarin tamu sai muka ce prepare. To a farko ma iya ganin abin da aka ce property, wato shine takamaiman wato bayani game da duk wannan aikin. To kaga a auto ita ce malamin gida, wanda dama idan muka zo a option za mu rubuta. Idan ka zo option sai ka zo nan word option, to za ka gani a nan sunan wanda ke da wannan na'urar kenan. To in kuma kana da yanci ka canza suna, wato abin da yasa kaga an sa MG, wato M da kuma G, wato ma da ga, wato an takaita wannan malamin gida ne a nan, shi yasa ka hange ta a haka. Saboda haka a nan za ka iya rubuta wanda ya wallafa, sannan sunan wannan littafin sai mu ce a bangon duniya. To kaga a nan a takaice wanda ya wallafa wannan ba ni din bane, sai in rufe. To a nan zai tambaye ni fa cewar a kowace aiki yanzu zai koma wancan ne ko kuma yaya. To kaga zan iya canza, kuma zan iya cewa na fasa, saboda wannan ba asalin ni ne na wallafa wannan littafin ba. To ma'ana idan har na sa wato ibn Abdullahi a sunan wanda ya wallafa, to in ba wai na je na sake canza ba, idan na yi wani aiki wanda ta wace zai iya turo min wannan bayanin, zai ta sa sunan ibn. To a nan ɗin sai mu sa subject, sai mu ce littafi na ɗaya. Nan kuma keyword sai ce littafin Hausa, bari in ce OK. Yawa, sai in ce OK, wato key, sai in sa Hausa, sai in sa wato book, wato status. Sannan kuma nan kuma takaitaccen bayani, wato littafin nan akan yaya ne, akan labarin wani sarki ne, sai ka dan sa dan takaitaccen bayani akan ita wannan document ɗinka. Sannan bugu da ƙari za ka iya zuwa nan wajen, sai ka danna, za ka tarar da advanced property. Idan ka danna, to fa a nan zai nuna maka yaushe aka wallafa ta, ya girman ita size in yake. Sannan idan ka zo ka nan summary, kaga abin da na rubuta ne a nan shine za ka gani a nan hadda kamfani, na iya sa kamfanin da suka yi wannan abun duka a nan. Sannan ko idan ka zo statistics zai iya gaya maka shafi nawa ne, sannan paragraphs nawa ne, layuka nawa ne, yawan rubutu nawa ne, da dai sauransu. To akan yi hakan ne a waɗansu ma'aikatu da suke so su samu takamaiman bayani akan abin da kai. Amma idan kana abin da ya shafi kai ne kawai da wasu mutane, kai ba abin wannan bayanin bai shafe ka sosai ba dole ba ne. Amma kuwa idan ana so a gane minti nawa aka ɗauka ake wannan aikin, don wani ma ana amfani da shi domin a san ƙoƙarin taka. Misali idan muka dubi statistic ɗin nan, zaka ga an nuna cewa an ɗau minti 13 ana editing ɗin ita wannan aikin. To a takaice dai shine kawai abin da za mu yi magana a nan, saboda akwai wasu ma'aikatu da ni na san dalilin da yasa nake koyar da wannan. Wani ma za iya cewa to ka yi wannan abun kafin a baka aiki. Saboda haka mu haɗu a darasi ta ƙarshe, wanda ita ce za ta zama darasi na 30 na wannan koyon ƙunshin na'urar da ake kiranta Microsoft Word. Na gode.